Sarkin Dawaki Babba na masarautar Kano Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ya yi magana a kan batun masarautar Kano. Yana wannan magana ne a lokacin da gwamnatin Abba Kabir Yusuf a Kano ta bayyana cewa Muhammadu Sunusi na biyu ne sarkin Kano. A martaninsa ɗan Agundi ya jaddada cewa shari'ar rikicin masarautar Kano tana gaban kotun koli. Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi sarkin Dawaki Babba na masarautar Kano ya sake nanata matsayarsa a kan rikicin sarautar Kano. Basaraken ya ce babu wata yarjejeniya ta siyasa ko fahimtar juna da za ta iya cire Aminu Ado Bayero daga karagar mulkin sarkin Kano. A hirar da ya yi da manema labarai, Babba ɗan Agundi ya ce shari'ar na gaban kotun koli game da soke masarautun Kano da kuma cire sarkin Kano. Alhaji ɗan Agundi ya ce komawar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC ba shine zai warware matsalar masarauta ba. A cewarsa abin da na sani shine muna kotu kuma shari'ar tana gaban kotun koli. Ya ce babu wata yarjejeniya da aka sani da za ta iya cire iyalan Ado Bayero ko Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano. Ya ƙara da cewa tunanin wasu mutane na cewa da zarar gwamna ya samu daidaito da gwamnatin tarayya kowa zai janye ƙara ba gaskiya bane kuma ba zai yiwu ba. Ɗan Agundi ya jaddada cewa marigayi Ado Bayero ya yi fiye da shekaru 50 yana mulkin Kano ba tare da aikata wani laifi ba. A ganinsa ɗansa ya cancanci gadon sarautar ba wani daga wani gida ba. Ya ce wannan matsayi ne da ya ɗauka da muhimmanci sosai, abin da ɗan Agundi ke nema a kotun koli. Dangane da fatan da yake da shi kan shari'ar kotun koli, ɗan Agundi ya ce burinsa shine gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gane gaskiya ya kuma naɗa Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. Ya bayyana cewa ƙarar da ya shigar ba wai kai tsaye kan cire sarki ba ce, sai dai kan yadda aka bi ƙa'ida wajen soke dokar masarautu da kafa sabuwar doka. Ɗan Agundi ya ce ya kamata gwamnati ta bi matakan doka, daga ciki har da sauraron ra'ayin jama'a, domin dokar tana shafar mutane kai tsaye musamman masu riƙe da mukamai a masarauta. Ya jaddada cewa ya shigar da ƙara ne bisa tauye masa haƙƙinsa na kundin tsarin mulki domin sabuwar doka ta cire shi daga mukaminsa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.